Suhairat daga jerin alƙalaman rubutun Hausa. Ga wani labari da ake so a sanar muku, ga wani labari da ake so a nuna muku. Suhairat ɗaya tamkar da goma, soyayya, ban tausayi, ban al'ajabi da kuma alhini daga alƙalaman rubutun. Assalamu alaikum jama'a masu kallon da masu sauraron mu. Muna so za mu tattauna da ɗaya daga cikin jaruman Suhairat. Malam ina so ka faɗa tsakanin sunanka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni sunana Musa Hussein wanda wasu suka fi sani na da nasa inda ya To yanzu Musa Hussein za ka iya faɗa mana takaitaccen tarihinka? ba da ma. Ni dan Hadija ne, an haife ni a unguwar Magama kuma 1979 aka haife ni. Kuma na yi makaranta ta Abdulkadir Primary School, na yi wata makaranta a Maiduguri ana ce mata Madina, kuma na yi makaranta a nan Sayis Hadija. Ƙarshen makaranta ta na yi Legal College of Islamic and Legal Studies Ringin. Yanzu haka ni ma'aikaci ne a hukumar ilimi ta Jigawa karkashin Hadija Local a Kirka Sama Local Government. Yanzu haka ina acting as a deputy principal. Alhamdulillah. Yanzu wannan mataki wanda rule kake ja a cikin filin Suhairat? Role da nake bugawa a cikin filin Suhairat, ina ɗaya daga cikin mutum uku da suke neman wata yarinya wanda ake kiranta da Suhairat. Ina ɗaya daga cikin mutum uku da ake babatawa da su wurin kowa sai ya ga ya ɗauki a ragamar akalar auren. Masha Allah. Lokacin da aka baka rule din soyayya, ma'ana ya kaji a lokacin da kake a wannan? Ban ji komai ba, saboda ba akan wannan fim na fara acting na role din soyayya ba. Na san duk role da aka bani dai a bangaren soyayya ne, to insha Allah zan yi bakin kokari na saboda ina da quality a kanta. Masu kallo kuna ce ba shi ma to wai ina nuna muku cewa yi ma iya ɗaya daga cikin jaruman wannan wani suka iya soya cikin da kansu. To alhamdulillah, to kawo yanzu fina-finai nawa ka fara ka fito a ciki? Na yi fina-finai da yawa, wasu sun fito tun kafin a fara dorawa a YouTube channel, wasu kuma yanzu haka suke fitowa a YouTube channel. To alhamdulillah, fim da na fara fitowa a YouTube channel shine wani fim da ake ce masa wadata. Fim ne mai dogon zango shi ma wanda aka fara shi a shekaru 2 da suka wuce, wanda zakafurin director din Tamsrat shi ya yi producer fim din kuma shi ya yi director fim din, wanda yanzu haka muna tunanin nan da dan wani lokaci idan masu rubuta sun gama rubuta za a ci gaba da gudanar da al'amuransa. Alhamdulillah. A cikin fitness Suhairat wani wuri ne ya burge ka? A cikin fitness Suhairat akwai wurin da ya burge ni matuƙa. Wurin da ya burge ni shine wurin da na tsanci kaina a matakin an mai shari. Haka me ba za ka ne? Wanda yake faruwa ne? Ki faɗa mu yake ba. Me ya faru? Da ka ta faɗa mun yi magana. Kai me ya faru? Me ke faruwa ga mana? Ku tambaye ta. Ni ma kawai wallahi tallahi nake gaya ma kawai ta mun fa na rage mata hanya. Ga mana me ke faruwa? faruwa? Kawai da na kawo ta tana zuwa nan haka kawai nake gaya ma sai in ji ihu ta. Ihiru. Yi hakuri, ihiru. Zaki mana me ke cikakken faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ke abin da zaki saka min kenan? Wannan shine alkhairin da ake saka mun? Billahi ladhi ka higa. Ofisa billahi ladhi la ilaha illa huwa, wannan abin da faɗa ƙarya ne. Wallahi ba haka ka bane. higa hannu ba Allah ya tsina. Ofisa wallahi ka tsaya ka ba abin da haka, wallahi ba haka bane. Wallahi ka higa hannu.
ka gani na fi ka iskanci dan daba ne na tattaka ma kusan nan mu je yanzu ke wannan shine halaccin da zaki mun ai ina tafiya ta kai kice magana. kake mun kuma ake nema za a kore ni sai Allah ya kawo wata salar da Allah ya sa na yi fure. Wannan wurin ya burge ni matuƙa saboda ban sanya zan yin kare kaina ba saboda ba ni da shaida da zai kare ni, amma sai Allah ya kawo wata sala da na yi fure. Allah ya fitar da ni kuma shi wanda ya saka ni a cikin wannan sharri shi kuma Allah sai ya maida masa abin kansa shi kuma aka kore shi a makarantar. Wannan abin izina ta burge ni. alhamdulillah. Allah ma'azzamin ka yafe mu. Na cutar da kai, na tozarta ka, na ɓata maka suna. Don Allah ka yi haƙuri akan abin da na aikata maka. Ni ma ba a san raina ba ne ba. Idan ban yi hakan ba, za a iya lalata rayuwata. Don Allah ka yafe mu. Malam wallahi bai aikata ba. Asali ma sa da aka yi ba a san raina ba. Me kike faɗa walida? Wa ya sa ki irin wannan aiki a cikin wannan makaranta? Wa'annan da muke idan kana da ita karka buya rayuwar duniya makaranta ce sai mu koya babban aiki ta dauka su hairata yaya za ta Kai, kun ji abin da ta ce ko? To gobe da misalin karfe 10 ina son ganin ku da ɗan hajiya a wannan ofis ɗin. ba ta mu mu san ta mu a makarantar mu ba su yi ma ko ƙarya ma take mu mai gida ma mu ma san ta ma wannan makarantar Kowa ya ji na sallame shi. wace ce ne Suhairat wace ce Suhairat a ƙarshen wanda fata za ka yi wa ma'abuta kallon kuma Suhairat. To alhamdulillah abinda kullum muke wa masu kallon mu muna musu addu'a da kuma godiya. Kuma a wanda kafa za a iya kallon wannan shiri na ku. Da zarar ka samu wayarka ka shiga YouTube channel ka danna Msrat TV insha Allah za ka rika ganin abubuwan da muke gudanarwa duk sati duk ranar Juma'a insha Allah. Shin da ƙarshe muna ba mutane ma'abuta kallon wannan shirin da muke yi fatan alkhairi kuma muna fatan za a sha kallo lafiya. Allah ya mai da kowa lafiya mai kuma yana ƙara mika sabon gaisuwa ga babban jarumi Malam Musa. To alhamdulillah masu kallon ubangiji Allah ya biya muku bukatun ku na alkhairi kuma mu ma mun gode da abin da kuke mana dan kauna ta sa ake bibiyar mu masha Allah mun gode. Yau ga wata gaggacen labari akan tarihin wannan bawan Allah mai suna Musa wanda ya zama ɗaya daga cikin jarumin fina-finan Suhairat. Allah ba mu sa'a.